Lokacin da na zo ina yin karatu to ba na ganin wahalar shi gaskiya. A gaskiya ban samu na yi wannan wasanni na yarinta sosai ba. Da shi tun 2015 yana min karatu har yau din nan. Shi kuma ya karfafe ni sosai da ba da lokaci da ƙara gyara tajwidi da gyaran tajwidi sosai wadda a ko'ina ba sai a gida ba. Yakan kira ni ya ce mu je mu haɗu a guri kaza za a yi karatu. Mu yi a gida, wataran ma a tsaye, wataran a masallaci, wataran a ƙofar gida, duk dai ko da yaushe ana amfana da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni sunana Muhammad Shamwil Abubakar. Alhamdulillah na yi karatu a makarantar Al-Iman College of Arabic and Islamic Studies da take Dogon Dutse a cikin garin Jos, da nan na haddace Al-Qur'ani a gaban malamin Sheikh Ibrahim Imam Shehu Gwandu, wanda a halin yanzu shine principal na makarantar Al-Bayan Islamic Secondary School. A gaban shi na haddace Qur'ani lokacin da ya dawo daga Jami'a Islamiyya ta Madina. Da ya zo ya fara koyarwa a nan makarantar Al-Iman muna SS1. A gaban shi na haddace Al-Qur'ani, daga baya kuma ya koma Al-Bayan. Bayan gama makarantar Al-Iman sai na ci gaba da karatu a makarantar ABU Zaria, inda na karanta Islamic Studies Education, B.Ed Islamic Studies, wanda bayan yi wannan karatu sai kuma na ci gaba da digiri na biyu a nan bangaren Islamic Studies din da Education, ba to masters kenan a nan ABU Zaria. Sannan kuma daga baya na zo na yi digiri a na masters shi ma guidance and counseling a nan University of Jos. Yanzu kuma a halin yanzu na karatu na PhD a Islamic Studies a ABU Zaria. Gaskiya tun na JS1 Allah ya albarkace ni da wani bawan Allah marigayi Alhaji Sunusi Ibrahim Ahmad, wanda yaya ne ga marigayi Dr. Uba Ahmad Ibrahim Jos, wanda shi ya tarbiyyantar da ni akan tarbiyyar san karatu sosai. Ya mu wannan tarbiyya lokacin na ganin ta kamar takura ce, don a yanda ya tarbiyyantar da ni lokacin ni da bincika ina da saurin haddace karatu da saurin gane karatu, sai ce gaskiya abin da ya fi so inda zan yi abin da yake so shine rage yawan wasanni. Zai tsaya a kai na dawo daga makaranta tabbatar na ɗauko littattafai na ta karanta. Bayan magriba ma ya zauna an yi murajan Qur'ani, an yi isha kuma sai ya bar ni sai kokarin shirya yadda za a bacci in ba wani aika da zai mutu. Tun daga nan Allah ya taimake na developing abin da bature yake cewa reading habit ko reading habit, sai na saba da san karatu. Tun lokacin da na zo ina yin karatu to ba na ganin wahalar shi gaskiya. A gaskiya ban samu na yi wannan wasanni na yarinta sosai ba, saboda an lura da ni sosai, an kulawa, an ce in zauna in yi karatu, kuma ina godiya da wannan tarbiyya sosai. Shi wannan hadda ta farko kenan, wanda ita ce na yi a gaban shi
malam ibrahim imam shehu bandu. Bayan nan kuma da na tafi abu zaria sai na shagaltu da karatuttukan na university, sai haddanta dan yi rauni. Alhamdulillah, bayan kwanaki haka sai na zo al'iman, akwai malamin ƙur'ani na kilas a wancan lokacin, Sheikh Suleiman Ahmad, wanda yake shine limami na masallacin Madina a nan cikin garin Jos. Sai ya tambaye ni ya hadda, domin ya san lokacin da na yi hadda kuma mutum ne mai son karatun ƙur'ani sosai, kowa ya sani. Sai na ce hadda da na sai ce to zo ya gwada ni. To da na zo sai ya min iktibar, to a lokacin sai haddanta dan yi rauni, sai ce gaskiya in dawo in sake sabon iktibar. Ni ba hadda na yi ba complete farko peji bayan peji, a zai ce in karanta izu kaza sai yanzu ya min iktibar. To a haka haddata ƙara dawowa mai karfafa ni sosai, isa na dinga yin musabaka izu 60 da tafsiri. Daga baya kuma sai babban ɗaya malamin nawa shehu suleiman, shi ma ya karba abin, ya bani lokaci sosai, inda kusan yanzu muna tare da shi tun 2015 yana mun karatu har yau din. Shi kuma ya karfafe ni sosai da ba da lokaci da ƙara gyara tadbiki da gyaran tajwidi sosai, wanda a ko'ina ba sai a gida ba yakan kira ni ya ce mi je ma da a guri kaza za a yi karatu, mi a gida, wataran ma a tsaye, wataran a masallaci, wataran a kofar gida, duk dai ko da yaushe ana amfana da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ni matsayina a cikin wannan gidan tv shine ni ne ma'aji ko kuma mai tattara bayanai da suka shafi kudade na wannan tafiya, wanda bature yake cewa financial secretary. So ina kokari ina kulawa da wannan bangare, alhamdulillah muna da jagoranci ne karfi karkashin jagoranci Alhafiz Muhammad Sani Ado. Ana yin duk abin da ya dace. Sannan babban manufar da ta sa aka kafa wannan gidan tv shine daga ciki akwai, muna zamani na social media da mutane suke asarar da su akan ababen da ba masu da mahimmanci, ba za su samu lada ba, ba za su fahimci wani abu na addini, wani lokacin ma har a rayuwar mu. Kaga ya dace a ce akwai irin waɗannan kafafe da za a taimaki mutane su ƙarar da data su ko su kalla ababen da su amfane su a duniya da lahira. Daga ciki kenan. Sannan kuma daga cikin manufofin wannan tafiya akwai ƙarfafa karatun alƙur'ani da kuma ƙarfafa matasa su koyi karatun alƙur'ani, sannan kuma a training ɗin waɗanda suke sha'awar karatun alƙur'ani, a kuma kafa makarantu na alƙur'ani. Duka dai abu ne da ya shafi kuɗaɗe da kuma ƙarfi da wannan ƙungiya ta ko kuma wannan gidan tv yake samu, duka idan suka samu insha Allah duka za a yi, amma ana bin su mataki bayan mataki. Muna roƙon Allah mana jagoranci. Kiran da zan yi ma al'umma shine duk irin waɗannan kafafe da suke da ƙoƙarin ilmantar da mutane da wayar da kansu musamman ta ɓangaren addini suna buƙatar taimaka da kula. Wanda ya ga yana da dama ya taimaka, ya zama masa kamar sadaka jariya ce, wanda insha Allah madaukakin sarki ba zai barta ta tafi a banza. Allah ba a masa aiki kyauta, duk wanda kuma ya yi Allah madaukakin sarki zai biya shi. Allah in ya so zai iya ba mu kuɗin da za mu yi wannan aiki da kansa ta hanyar da ya sani ya ga dama, amma ya bari
don mutane su samu dama su shiga su samu lada, kawai don ba zai iya ba. Muna roƙo wanda ya ga yana da dama ya fi ƙarfafa wannan tafiya, Allah maɗaukakin sarki ya sare masa, shi kuma ya yi don Allah, domin Allah zai gashi. Allah ya saka da alkhairi.